A makon da ya gabata ko in ce mako biyu da suka gabata, an fito da wani clip na Malam Bulama Bukarti ko Barista Bulama Bukarti, wanda aka yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai har ake cewa ya yi ɓatanci ko ya yi mummunan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da jin wannan bidiyo da ya yi, hankalin shi ya tashi, ya je wannan magana kuma ya zo ya yi cikakken bayani a shirin fashin baki da suke gudanarwa don daren ranar Lahadi ko daren ranar Litinin. Ya janye wannan magana. To ku duba ku gani, akwai malamai da yawa da suke zargin shi da abokan tattauna mushi, suna cewa gashi mutane ne wanda suke da ra'ayin boko, su ba malamai bane kaza da kaza. Alhali kuma su ma suna da ilimi daidai gwargwado, suna da ilimi fiye da wasu mutane da yawa da suke yin kafafen yaɗa labarai kuma suna magana, suna wakiltar addini. Duba ku gani, da aka ce magana da ya yi kuskure ne, kai tsaye ya janye ta. Akwai mutane da yawa da suke tara dubban mutane a gabansu, suna karantar da su a matsayin su malamai ne, suna da ɗalibai dubbai. Kuma in wani ya yi kuskure, duk duniya ta ji kuskuren, aka yi mishi martani, ba zai dawo ya ce bari ya gyara wannan martanin nashi ba. Ban sani ba girman kai ne, ko kuma su suna ganin ba sa kuskure, ko suna tsoron su dawo su gyara kuskure gaban ɗalibansu su ga cewa ai girmansu ya faɗi. To babu shakka duk malamin da yake da ra'ayin cewa shi ba zai dawo ya gyara kuskuren shi ba, masu zama a gaban shi ma ya kamata su watse su nemi malami, don ba malami ba ne. Malami na gaskiya shi da kanshi yakan yi magana ko ya rubuta littafi bayan ya karanta shi shekaru da shekaru, ilimin shi ya ƙaru, ya ga kurakurai a ciki, ya dawo ya gyara kurakuran, kuma ya ce ni na yi kuskure kaza da kuskure kaza, yau yanzu ga daidai na. Babu mahaluki akan doron ƙasa wanda baya kuskure a hali yanzu. Annabawa ne kaɗai suke masumai wanda ba sa kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne baya kuskure a wannan al'umma tamu. Kenan malam, idan ka yi kuskure ka dawo ka gyara, wannan shi ne ma daidai. Ko a tambayi malam akan abin da bai sani ba, ya ce bai sani ba, wannan shi ma suna tsoron ka ce baka sani ba, ɗalibai su ce a to dama wa ya ce ka san komai. Idan ka ce ka san komai, to lallai kai ba malami ba ne, ka tabbata kai shaiɗan ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina shinshina ma Bulama akan janye wannan magana da ya yi. Hakika irin wannan mataki da ya yi, da mutane da yawa suna yin hakanan da al'umman mu ta gyaru. Idan mutum ya yi kuskure, ya fito ya gaya ma al'umma cewa fa wannan ya tabbata kuskure ne, ni na janye.